Labari ne ya zo muna bisa wa bayani bisa wata madara ta wani kamfani wanda ake ce ma Lactalis da a turai ya sara wata madara da a ɗauke da sinadarin ciwo ƙwayar ciwon na wani mala da ake ce mana salmonellose. Da mun ka ji wannan labari mun ka ɗauki matakai mun ka iza 'yan bincike na hukumar kiwon lahiya, ko da sun kai ma bincike na farko sai sun ka gano wannan madara akwai ta cikin farmasi daban-daban nan cikin Yamai. Nan yanke take da sun ka faɗa mana mun ka ce to wannan madara a tsaye da saida ta kuma a jaye ta daga cikin duka kantoci wanda ake saida ta, kuma a yi muna rahoto bisa gare ta. Akwai komiti wanda in an gano irin wannan abu na jabo ana yin rahoto a faɗi adadin shi nan sai a ƙone shi. Yanzu haka su waɗannan masu bincike suna cikin da'irar duka Yamai. Akwai wadda ake ce ma Pico, da mutum ya ɗauki gwangwaninta bisa wannan gwangwanin an rubuta Picot. Akwai guda an rubuta Celia, akwai guda an rubuta Milimel. Duk gama ɗin ga tawon ga madaran babban kamfani wanda ake ce ma Lactalis shine ya sarhoto wannan madarat. Kuma babban illata kasan an ka ce da yake tana kumshe da ƙwayar cuta ta salmonel, kenan wanda duk ya shata in bai anniya ba zai shiga cikin babban hatsari ne wannan ciwon. Tunda an ka ce madara na dauke da ƙwayar cuta, kenan duk wanda ya sha sai ya wannan cutar. Ita cuta kamar waɗanda sun ka rage sun ka shata ba a sani ba, takan yi wasu Allah ya sa su hita, mai waɗanda dai har sun ka shata koko suna nan rike da ita sun ka ga yaro ya shata, kama an ga alamuni waɗanda ya fara hidduwa, kamar wani in yaro ne mai magana yana ciwon kai, koko yaro yana kuka bai shan nono, koko a ga yaro ya ƙi kwana, koko a ga yaro yana haɓo jini na zuwa ga hancin shi, koko a ga yaro yana zahin jiki. Ya kamata a gaugauce a ɗauko shi a kawo shi likita don a yi bincike, kuma a biyo da kwankwan madarar inda yaron ne wanda an ka ba wannan madarar, a biyo da wannan kwankwan madarar don mu ɗauki matakai a yi ma wannan yaron magani. Don in ba a zo wani lokacin da an ka iska waɗanga abubuwan, wannan abin zai wajo ba a ciki ne, kuma abu ne wanda sai shi kenan zai iya samun abin da ake ce ma kakkatsi hanjin, don shi wannan ciwo yana kakkatsi hanji yaro, sai shi abin da ake ce ma peritonite, ciki ya kumbure, ciki ya ƙabe, hanji na ciki duk sai su gurɓace, sai su hude. Nauyin da ya rataye ga yawan gwamnati in ya ga irin wannan abu ya ji labari a yi bincike, in an gano a ɗauki matakai. Yanzu tun ranar da mun kai wannan sanarwar, wanda duk bai ɗauki mataki aiki da ita ba, yanzu hukunci ne da amai.